Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Adam A Zango, jarumi kuma ɗaya daga cikin daraktocin shirin Asin da Asin. Mun yi wa al'umma alkawarin cewa za mu fara sakin wannan fim ɗin ranar 1 ga wata. To muna namu shirin ne kuma Allah yana nashi. Allah ya kawo ɗaya daga cikin wato Abale ya samu matsala a hannu wanda ba za mu iya ƙarasa fim ɗin har mu ce mun kawo gare ku ba. Ta haka mun ɗaga ranar saki shi har zuwa lokacin da Allah zai ba shi lafiya za mu ƙarasa wannan shirin kuma za mu sako muku. Sannan shirin farin wata da kuka daɗe kuna jira shi ma muna nan muna ci gaba da ƙarashensa, ba tsayawa muka yi ba don mutane da yawa suna gani kamar tsayawa muka yi. Mun tafi ɗan dogon hutu ne saboda abubuwan da muke yi ɗin suna da yawa. Don haka a taya mu da addu'a. Insha Allah za mu faɗa muku ranar da za mu fara kawo muku wannan shiri. Na gode.